You think say they wise? You are a mumu man. Baby, Photo. kumana dan kun gani background nan ne kan da miki hoto a nan wajen zai fita ne. Za a samu na status ne kun gan shi daga can zaki tsaya. Can zaki tsaya. Number ki dan matsa ka move again. Stay for yawa. Pause. Another style. Another one. Super picking. Nice one. Gano? Kin ga fuskar ki? Har wani screening take a hoton fa. Wallahi fa take har screening take. Kamar screening aka yi miki, kalli. Gani ne saboda kyanta. Okay. Lafiya? No, it's okay, baby. No man. It's okay. So, ni dai ka ga tafiya. Na? Okay. No man.